Jami'an tsaro sun afka ma tattakin 40 na almajiran Sheikh Ibrahim Zazzaki a garin Abuja. 'Yan shi'ar wanda suka fara gudanar da tafiyar nasu tun jiya a yankin Maraba da ke karamar hukumar Karo a jihar Nasarawa. An ci gaba da muzaharar yau a kasuwar Utako inda jami'an tsaron suka farma masu muzaharar inda suka kama sama da almajiran zazzakin mutum 40. A shekarar 2018 ne dai dandazon 'yan shi'ar suka sake fitowa domin gudanar da tattakinsu a Abuja inda suka haɗu da fushin sojojin Najeriya a daidai Karo Bridge da ke Nyanya a Abuja inda suka kashe sama da mutum 40 a muhallin.